biyar alin gidan nubuwa ba sai da mataimakiwa Allah ya taimaka mun ban cewa wani zo kamun ba wasu ma da suka yi akafin mu ba su ji da dadi ko kadan ba haka mu ma mun rike ba don mu ji dadin rayuwa ba yauwa ga wani bayani bai cancanta na tsallake ba mabiya tafiyar ma'aiki da yayayensa muka duba in dai dai kuskure kafin na ito na fara tuba na tafi sosai a alin nubuwa ban iya waiwaye ba tafiyar alin nubuwa da ka shiga toka a wurdaci na rantse ma da Allah cikin take samar da kunci wata ran maganar mutane ni ta sha ta hana ni bacci kuma ga kunci na jarrabawar Allah Allah samu daici da yawa a cikin masoya suna son tafiyar ba azanci wani ma sai ya shigo ya fara a saka mai talauci wani ma da iyayensa in ya fara zai koma maraici ba abinda ba a yi yan uwa mu dai kuma gara na ci ga wani daga gun iyayensa ne za ka ga an takura mai wani ma daga yan uwa ne shi kuma suke tsuntata mai wani ko daga malamansa ne shi ma suke gallaza mai dan uwa daure daure wata ran za ka ga babu komai ta dalilin ka shigo tafiyar wasu ma ke rabba aure wani ma an daura auren ana ji sai a hana ya tare wallahi kan tafiyar nan sau da yawa an saki amare kar ku damu yan uwa komai aka yi ma to ka daure wani ma a cikin da'irar zane wasu sun zama su sinki wani mai mulkin akan adal baiti sai a bace mulki wani ingantaccen mutum a dinga kiransa da badar tsarki ba abinda ba a yi wai nan duka dan ƴaƴan ma'aiki duk babu abinda ke ba na haushi yanzu kamar na faɗi sai na ji suna batun wai muna yi ne dan a ba mu kuɗi duk domin dai su dame ka sai ka bar ta suke ta kauɗi sun manta akwai bala'i raba mai so da abun muradi in dai mace ce ke toki tuno kar balawa aka daure in kuma kai na miji ne ka tuno mana kanwa aka sare waye su da gidansu ake neman me da su bare wannan daga shugaba fa sai su amma su aka share a garin sai an raba ne wani banke rabuwa da ɗanai kan haka kuma ni ga nau ne wani ɗa ya mance ubanai a dalilin haka dai yayu sun sha rabuwa da kannai da uwa ma an rabu ku tuna mana balle ku abokai mu kan tafiyar ma'aiki ba ma sosai mun ji daɗi to kowa ma ya ƙi mu mu dai mun ba abun muradi mu mun ce Fadima alasan Husaini da Mahmudi sunansu kaɗai yana warware kullum duka mai fasadi bara ku ji kan yi mam ala ni zan iya kyale ubana sannan kan Fatima sab zan iya kyale mahaifiyana kuma kan Hasanan da Zainaba zan bar dangi ku yi ta jina kuma kan sauran a'imma ka kafu zan kyale yan uwana duk wanda na samu bayanin ya cuce su ba za na so ba komai girman shi ko kan waye bai zama mumini ba
da annabu yace a so su ba a ce ba za a so ba sai nan bayan wafatin sa za a hade ayi musu azaba wani zamani muke da shiga wallahi abin daushi duk wanda ya cuta annabu da ƴaƴayansa ake ta kishi kome aka yi wa annabi ada wani shi yau ba ruwan shi kuma ga wato anziruhu wato ruhu tana ganin shi la ina cigiya kaga mumini ya tsaya zan tambaye shi tambaya guda goma sha biyar kowa nan zan yi mishi kuma kowanne idan ya ji to amsa na bida abun shi indai annabi ne jagoranka a nan sai ka yi kishi tsaya bayan wafati me ya dinga zazara ukuka kuma ga mankunti maulahu malam ban amsa da kanka kuma hubbu nabiyikum wa hubbu aliya kai tarbiyarka me yasa maganar alibaiti ta yi daidai da ta annabinka me yasa alil baiti ba su dadi sai da yawa mu duba me yasa alil kisa'i ban gansa a raudar shugaba ba me yasa kuma duk kashe sa aka yi kuma ba laifi suka yi ba me yasa kuma duk musulmai suka yi kisan ba kafirai ba me kawo walgafu indai ba rainin hankali ba me yasa ba a kula da su ko dai ba a fita shugaba ba me yasa mabiyansu su ne kaɗan ko ba abu mamallaki ba me yasa ya so su ba a so su ba ko ba koyi ake ba me yasa duk wanda ya fahimta alilbaiti ba zai saki ba me yasa ba a so a imma ba ko annabi bai ce a so ba me yasa marawaitanmu ba su rawaita daga tikan nabi ba amsa suka samu kanka in baka zama munafiki ba musuluncin wa kake yi in dai ba annabi ne ba in na shi kake yi me yana baka cicike sharadi ba an kawo mafar maganda me yana baka bintika ba to malam kai da Allah es uzuri ni ba da ni ba to malam kai da Allah es uzuri ni ba da ni ba to malam kai da Allah es uzuri ni ba da ni ba.